Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello guys. Wannan shine part 3 na video editing da muke kawo under video editing series wanda channel din AJY Media suke kawo muku. Wannan shine part 3 kamar yadda muka ce zamu kawo su da yawa tun daga part 1. Mun fara tun daga part 1, mun yi part 2, mun yi typography. Sannan a yau insha Allah abu na gaba shine zamu yi magana akan abin da ya shafi intro video. Me ake nufi da intro videos? Yana da mahimmanci ko bai da mahimmanci? Duk a wannan video insha Allah zaka koya yadda zaka hada intro videos. In ma kai YouTuber ne ko kuma content creator ne ko kuma graphic designer me yada abubuwan shi online in form of videos, to duk wannan intro videos din zai taimaka maka sosai. Abinda ake nufi da intro video shine asalin kalman yana nufin introduction ne, sai aka mai da shi intro, kamar shorthand kenan ko short call zan ce, to gashi nan. So intro video wannan shine abu na farko. Abinda ake nufi shine video, abinda yake fara fitowa a farkon video ɗinka wanda mutanen ka za su gani, viewers ɗinka za su gani, shi ake kira da intro video. Yau zamu fara bayani akan abin da ya shafi intro videos, amma zamu kawo videos daban-daban wanda suka shafi intro videos insha Allah. Amma wannan shine kaman a under intro videos, wannan kamar shine zai zama part 1 insha Allah. So sai mutum ya zaɓa wanda yake so ka yi amfani da shi. Yanzu zamu nuna yadda ake irin wannan intro video din kamar yadda ke gani haka. Wannan video da kuka gani shine abin da zamu hada a yau insha Allah a under video editing series dinmu wanda channel din AJY Media suke kawo muku. Wannan video din na kasashe kashi 4 zuwa 3. Zamu daura background dinmu, wato image background dinmu, sannan mu yi adding template, mu yi importing template zuwa timeline dinmu, sannan mu daura abin da ya shafi wato logo dinmu, sannan mu exporting wannan video din, shikenan. Yanzu abu na farko shine zamu shiga Kinemaster dinmu. Idan ma yau ne farkon zuwan ka baka san Kinemaster ba, sai ka kalla part 1 na video din nan, yana nan a karkashin wannan videos din. Kana kallo zaka ga ka fahimta, sannan ka yi downloading application din sai mu fara amfani da shi. Yanzu zamu shiga mu fara video din. Bayan mun shiga Kinemaster din, bayan ka shiga sai ka danna alaman plus sign din da ke tsakiya, gashi nan. Bayan ka danna alaman plus sign din nan sai ka danna 16:9 da yake saboda muna kan YouTube, za mu yi amfani da 16:9. Bayan mun danna kan 16:9 sai mu je mu danna kan media din nan, gashi nan. Sai mu dauko mu sa background din mu kamar abinda na fara cewa kenan za mu yi. Sai ka zaba white background ko black wanda kake so. Sannan bayan ka danna sai ka danna kan background din kamar yadda kuke gani, danna kan shi sai na ja shi kai kamar 15 seconds hakan nan. Kun ga yanzu zan daidai kan 15 seconds zan yanke sauran saboda yawwa, sai mu na yanke na yi 3 minutes sauran. Bayan ka je kan wannan, yanzu abu na gaba shine mu je mu dauko wato template inda za mu yi amfani da shi, wanda shi ma zan ije link a description, sai ku samu ku yi downloading. Sannan zan tura ma a cikin group sai ku samu ku yi downloading. Bayan ka je sai ka koma kan farko, daga nan sai ka danna kan wato layer din nan, sai mu danna kan media shine na farko, sai mu je kan download din mu, sai na dauko wannan template din. Kun ga yanzu na dauko template din kamar yadda kuke gani. So abu na gaba shine zan je kan wannan saboda ya zama yayi fitting screen din baki ɗaya shi wannan template din. Bayan ka danna shi sai ka danna kan, kun ga akwai off ko, to ba off din zaka danna ba, off din dama yana kan off ne, sai ka danna kan na biyu kenan, sai ya zama yayi fitting. Kun ga ya zama ya kama duka group din, sai ka danna kan okay, gashi nan a nan gefe. Bayan ka danna kan okay din nan, kun ga video din mu ne ya fito ko, ya fito yadda ya kamata. To abu na gaba shine zan je na dauko kuma logo dina, shi ma zan koma kan layer. Idan baka da logo sai ka yi amfani da kawai letters, ka sa text ka yi rubutu, amma zan je kan layer ni da nake da logo, kuma na san yawancin ma kuna da logo, masu YouTubers da sauransu duk suna da logo. To yanzu zan dauko logo dina, yanzu gashi na dauko logo dina, zan ja shi har karshe, zan ja logo din kamar yadda kuke gani, zan ja shi da, zan yi amfani da nan da ja shi har karshen video din ko kuma har karshen wannan template din, ya danganta da yadda kai ka ja shi, amma duk abu ɗaya zamu yi. To kun ga logo dina yanzu. Abu na gaba sai na je kan daidai green din nan na zaba, yawa kun ga daidai green din nan da kuka gani, a nan ne zamu yi amfani da abin da ake kira chroma key. Amma kafin mu yi amfani da chroma key zamu ja logo din nan ya zama yayi fitting daidai wannan sun zama daidai da wannan green screen din gaba, green din nan.
green circle din nan ko, sai mu ja shi ya zama sun yi fitting. Ba dole sai yayi daki ba, dalla in yayi dai yayi fitting daidai yanda kake so shikenan sai ka bishi. To bayan yayi fitting daidai haka sai mu danna kan abin da ya shafi mu danna OK ko. Bayan ka danna OK kun ga yanzu ga abun mu na yayi, sai mu danna OK. Bayan mun danna OK sai mu je mu koma back, mu je tun daga farko sai mu danna kan wato sai mu danna kan logo din, mu danna kan logo din. Yawa bayan mun danna kan logo din za ku ga wani, sai mu danna kan logo din nan guda uku, za ku ga inda aka sa send za ku ga an sa send back. To send back din za ku danna gashi nan. To kuna danna kan send back din, to kun ga logo din ya koma baya kenan, ya koma bayan video din. To anan ne za mu yi amfani da chroma key. Bayan kun danna kan logo din, kun danna kan template din, za ku ga chroma key ya fito, sai ku danna kan chroma key. Kun gan shi shine abu na nawa ne, na 4 ko, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi sai ku yi enabling din shi. Kun ga inda aka sa enable, sai ka danna shi. Kun gani yanzu gashi na alhamdulillah logo din mu ya fito da kyau ko, gashi nan kun gani green din nan kuma ya bace. Idan ka ga green din ya dan fito, za ku ga za ka iya gyaggyarawa da nan, da yake wata zubin za ku ga green din ya fito a dan gefe wato green din bai gama fita duka ba. To sai ka danna kan gefe ka ja abin da kake so har ya je daidai. Nan kuma ka tabbatar ya zama green ne. Idan black ne to ka tabbatar ka canza ya koma green. So yanzu gashi nan mun yi hada logo din mu. Sannan abu na gaba za mu yi adding text kamar yadda na faɗa ko. Bayan mu yi play in video din ku gani. To yanzu abu na gaba shine za mu yi wato za mu je daidai kan wannan green screen din inda logo din mu ya fara kenan, daidai kan nan dan gaba. Bayan ka je daidai kan wajen, to anan muna son text din mu ya fito ne, sunan logo din, sunan channel din mu ko kuma sunan brand din mu ko sunan wani abu makamancin haka. To sai mu danna kan layer din nan. Bayan ka danna kan layer sai ka je kan text, shine abu na 4. Bayan ka danna kan text sai ka sa sunan ka, dan sa AJY Media ko. Sai mu danna OK. Bayan ka danna OK kun ga ya fito. To yanzu za mu ɗin iya ƙara ja kaɗan, sai mu canza color ɗin text ɗin nan, mu sa mishi ya zama black. Yawa ga color ɗin nan ya zama black. Bayan ya zama black sai mu danna OK ɗin wannan colors ɗin. Bayan ka danna OK sai ka koma, zai koma baya. To kun ga akwai shadow, za mu cire shadow ɗin. Kun ga shadow a kunne yake, to za mu cire shi, ba ma buƙatar shadow a yanzu. Outline abu na gaba kawai shine na yi adding animation kan text ɗin nan. Kun ga animation ko, sai in danna kan da je ka zaɓa wanda kake so. Ni zan zaɓa whip left ko kuma whip right. To yawa kun ga ya fito. Sai mu dan ƙara gudun ya zama ya dan yi low sosai, ko kuma yayi, sai mu mai da shi 1.5 ko kuma ka bar shi ma a 1 ɗinka, duk ya danganta da yadda kake son abin ka ya fito. To yanzu na bar shi a 1.5. Bayan na bar shi a 1.5 sai na koma back, ne zan na OK gashi nan, sai na koma back. Kun gani yanzu ga abun nan ya fito. Amma idan kuka ga text din bai yi kyau ba, to zaka iya canza font din. Ga font nan ko, sai ka zaba font din da kake so. Bayan ka zaba font din da kake so, ni bari na duba wanne yafi kyau. Ka duba wanda font din da yafi kyau. Ga wannan rubutu black din nan yana da kyau, sai na zabe shi. Idan ma bai mun kyau ba zan iya zuwa in canza daga baya. Sai na sa shi daidai center. Kun ga da na zanna shi kan daidai center, red abu ya fito, ga red din nan ya fito ko. To daidai center kai ma zaka danna shi idan kana son ƙara yi mai girma. Idan kuma kana son ka canza color din ma, to duk ya danganta, al'amru ilaika ko. To ga background nan kala wanda kake so sai kai amfani da shi. Gashi ni zan bar shi a haka. Black ma yayi kyau, ba laifi. Outline ma gashi nan, kana son outline sai ka canza color din. Idan kana son shadow kuma, shadow ba zai min kyau ba. To abu na gaba shine kawai mai exporting abun mu. Mutane da yawa ba san yadda ake exporting ba. Idan kuka duba shi wannan video din ya zo da music, babu bukatan mu sa music daban. Inda bai zo da music ba za mu ɗaura music. So abu na gaba shine kawai mu yanke, saboda za mu je kan ƙarshen template din, sannan mu je kan background din, mu danna kan background sai mu yanke, mu yi trimming din shi left ko right zan ce ko. To bayan mu yi trimming din wannan background din, zai zama daidai. Ana gama playing shi kenan za a tafi. To shi kenan kun ga yanzu mun gama da wannan, kun gani alhamdulillah. So abu na gaba sai mu yi exporting. Ga inda ake exporting nan, wannan alaman za ku danna, alaman shi din nan kuna danna kan shi, yafi sauki ne ba kamar wancan ba.
amma wanda ya fi maka sauki sai mu je. Kun ga saboda video din bai da girma, ko ce shi wannan intro video din bai da yawa, bai fi 13 seconds ba, muka yi amfani da shi intro video. To kun ga za mu yi, kun gani 9 MB ne, just 9 MB yayi kaɗan. To gaskiya bari na bashi a 4K kawai, ko da na shi a WhatsApp status ma, ko da sun rage quality din video din, zai zama duk da haka yana da quality. Shine 4K din nan babban abu ne. Zaka iya barin shi, amma zan bashi a low gaskiya. A low din nan zan bashi a low. Idan kana son ka kai high to sai ka je ka ja shi kan high. Zaka dinga sa videos masu girma kenan. Kun ga wannan video din da bai kai ko 15 seconds ba, kun ga wai wajen 193 mm. To amma zan bar shi a low din ma, ko low din ka bar shi yayi. To bayan ka danna sai ka danna export. After exporting shikenan zai yi sharp. Yanzu zaka ga exporting yayi minti 1 seconds kadai, seconds 30 ma ya gama exporting. Ka iga ka gani. Yanzu gashi mun yi exporting video din mu cikin sauki. Abu na gaba kawai shine sai mu je kan gallery din mu ci gaba da sharing ga mutane. Zaka iya sa na phone number ɗinka da duk abin da wani information da kake so. So sai dai mu ci gaba da sharing a WhatsApp status din mu da kuma YouTube din mu, muna mai da shi intro. Duk mai so zai gani sannan ya gane me ake nufi da wannan intro video din. Shikenan mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.